aminta da juna. Aminta da juna ni da masoyiyata ba zai yi tsakanin mu'amala mun kai rigewa. Kusan aminta da juna tana da tumawoyin da nake so sosai cikin fim ba don komai ba saboda yawancin mutane suna ganin cewa ana fim ɗin ƙauye ba za a yi waka haka mai sanya rai kuma a sa ciki ba, to amma mun jarraba a wannan fim ɗin kuma alhamdulillah waka ta karɓi mutane suna son ta sosai. Kamar wasu ya zama gaske na kira zuciyata